tilo, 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 ni ne tilo, ni ne tilo, ni ne tilo. Garba. Ya garin abokina. Ai lafiya kalau. Ya gari ya ayyuka. Ai ban taba sanin cewa tilo ya tsane ka ba. Sai shekaran jiya. Tun da ka kashe wannan yaro a gidan su Ibrahim. Ake ta neman kaɗan nan tun ba ka gudu ba. Na bagarin. Ba Lagos ka taho ba. Warai ma. Da ai na je na cewa shi duniya babu wanda ya tsana Sama da ni. sama da ni. Saboda haka abin da nake so da kai ba ka kashe ɗaya ba. Warai ma. To ina so ya zama a ce babu wanda zaka tuhuma yanzu ka je ka sheke ka kashe shi face tilo. To ai yanzu hanyar da zan yi in samu unguwar da yake zama ba na ji an ce a can unguwar yake zama ba. Unguwar su Garba. Nan an ce wa bayan sallan magariba. Ina wani wuri za ka ga akwai ɗan ramu a nan baya. Na gani. Ai yanzu ma zai wahala ka je baka same shi ba saboda ka munafurcin fiye yawa ka san me ce? Wai mahaifin wai agola ne. Ka so na ya za ka gyara mu unguwar da zan je sami shi. Ka ga nan kai nan kwana 1 2 3 Oke ta kuɗin da madrasar nan suke. ta kuɗin da zaka shiga ba za ka ga mutane a zaune ba. Ai in ya zauna a nan ya tashi to haka munafurcin yake kunya munafurcin nashi yake bi. Yayi can. Yawwa Kuma yanzu munafurcin nayi ma ba da wanda yake yi da ni. kai kadai ne. Ni kadai ne. Yawwa dan yanzu ma na san da a ce ya san ka dawo yanzu ya je ya kai rahoto. Ka bar shi. Zan yi. To yanzu ni zan wuce. To shikenan. Yawwa. To abokina. Yawwa. Sai an ji ba sai an ji na gode. Yawwa. Karfa rabu da shi ba. Zan bulla haba ya rabu da shi zan bulla. Yawwa. Wallahi Tilo, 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 Tilo ɗan gambo tilo fitinan ne baya di. Sauran ka samu uban da yana mu hankali. A ɗaukan waya abin mun kwallon tun waya. Ai abun nan ba zai taɓa sakuwa bane ba. Dole ma hankali na tashi. Yawwa kai na zo ne ma. An raina mu hankali a ƙasar nan. Me yake faruwa? Totally. Me ya faru? Harin gidan aka higa aka ɗauke min wayana. Wayanka Wayana. aka dauke maka? Wannan haka yake. Kuma ni na ma fi zargin ka. Ni Wallahi na fi na zo zargin dan ka. na kawo maka abin da yake ci ma tuwa ƙwarya ba tare da ka sani ba ta bayan fili duniya. Ba shi da abokin gaba ka maka dan yanzu haka dawo wannan da yi ya dawo ne domin ya kashe ka. Ye? Ya dawo domin ya kashe ka. Ya Dawo domin ya kashe ka. wa ni zai Kai kashe ba? a ƙwarai kwa. An taro filas, an taro rigima. A'a karkada mu ai na da gudunmawar da zan baka ta shawara wacce zaka kare kanka. To ina jin ka. Yawwa abin da nake so da kai ka sa an ce kafin a kashe ka. Ka kashe. Yawwa ai ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mutum yana bin bayan ka domin ya ga ka kashe ka Ya kamata ka ka ga zira mai kashe ido. Yau kakka da ka zira mai ido saboda haka duk yanda zaka ka kashe wannan yaro. A abu hanyoyi a kashe. Yawwa yawwa ni zan ma baka gudunmawa. Ta me? Mu da muke tafiya da kayan aiki An haba. kaga wannan ai kana zuwa ka burma mai ka gane. Na. Yawwa A ya kamata fa ai an ce in aka samu irin wannan makamin yawwa ba wai a kashe abokin gama wanda zai kashe ka ba har a Yawwa. wannan ya zo har gida ya ɗaukan ma waya shi ma za ka iya caka mu. ni ne tilo, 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 Tilo ɗan gambo tilo fitinan ne baya di. Tilo gashi nan ya taho tilo fitinan ne. tilo, tilo.